So a yau za mu gabatar da tutorial kan yadda ake hada invitation card kamar yadda muka fidda samfuri a Kinemaster. So wannan bidiyo zai kasance na da tsayi gaskiya saboda tutorial din ko kuma wajen gabatar da aikin dole za mu tsawaita lokaci saboda kowa ya fahimci yadda ake yi, sannan ba za mu rarraba wannan bidiyon ba, za mu haɗa shi ne waje ɗaya ta yadda za mu fara shi tun daga farko har zuwa ƙarshe. A domin haka bidiyon zai kasance na da tsayi, dole ya kasance ka kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ka fahimci yadda ake haɗa irin wannan invitation card din ta hanyar amfani da wayar Android. So akwai kuma abubuwan da muka yi aiki da su wajen cropping na hoto, mun yi amfani da wato PixArt wajen yin cropping na hoto. So kafin dai ka fara yin tutorial din ko ka zo gabatar da tutorial din, dole ya kasance cewa ka yi cropping na hotunan ka guda biyu, da na ango da na amarya wanda za ka yi aiki da su. So wannan kenan. So bayan mun gama za mu shigo Kinemaster kamar yadda yake anan, daga nan za mu select new project. Mun yi selecting new project, daga nan akwai tsarurruka da za mu iya aiki da su. So daga nan za mu selecting 16-9 kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun yi selecting za mu zo daga nan wajen za mu taɓa next din nan wanda shine zai ba mu dama da za mu selecting na project da za mu yi aiki da shi. So idan mun zo nan wajen, daga nan za mu selecting image. Na sani wasu a Kinemaster din su babu image sai dai background, ko da yake za a iya samun image da background. To idan akwai background kada ka yi selecting image, sai ka yi selecting background. In kuma babu sai ka yi selecting image kamar yadda yake akan nawa. So na yi selecting wannan, daga nan wajen akwai background iri-iri wanda zan iya aiki da su, to zan yi selecting wannan bakin. Na yi selecting baki, daga nan wajen zan zo in taɓa wannan alaman cancel din wanda shine zai bani dama da zai dawo da ni wajen da zan gabatar da aiki kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan mun zo nan wajen, abinda za mu fara yi shine za mu zo daga nan za mu taba shi background din da muka sa. Idan mun taba background da muka sa a nan wajen, akwai option nan da muke gani, akwai wannan abun. So za mu selecting wannan abun. Idan mun yi selecting din shi, wanda za mu gani suna available wato clip graphics, wanda za mu ga suna available. Na san in dai ba wai kayi downloading din su ba za ka ga kaɗan ne akan Kinemaster ɗinka ba su da yawa kamar yadda nawa ya kasance suna da yawa, wato wanda shi Kinemaster ɗin yake zuwa da su. So idan ya kasance haka ne, to abinda za ka yi za ka buɗe data na kan wayarka. In ka buɗe data kan wayanka, so sai ka taɓa wannan box ɗin gashi a nan wajen, sai ka yi selecting, bari in duba sunan abin, wato sai ka yi selecting our show gashi, za mu yi selecting nan wajen wato wannan abun. Mun yi selecting shine zai kai mu Kinemaster store wanda zai ba mu damar da zamu ga wato irin clips da zamu iya adin akan Kinemaster din. Clips suna da muhimmanci sosai. Mun fara yin tutorial akan yadda ake aiki da su clips din, kuna iya dubawa a cikin tutorial da muka gabatar a cikin wato playlist na Kinemaster. So bari network ya bude mana sai mu search. So idan mun zo ga clips a nan wajen, so za mu duba a natse a hankali, za mu duba. Kun ga a wannan barin na intro wato na animation ya waɗanda suke available kenan. So za mu duba cinematic, za mu gano inda wannan award show din yake, sai mu yi downloading din shi akan Kinemaster din mu. So bari ya bude saboda ina so mu bi abin daki by daki, to kuma problem din network yana dan ba mu matsala. So za mu duba abin a natse, za mu duba wannan award show baya cikin cinematic. So gaskiya barin iya tuna inda yake ba, sai dai mu bi shi a hankali. To bari in duba, to za mu ci gaba da duba, amma na fi tsammanin ma yana nan wajen promotional din nan. So za mu selecting promotional kamar yadda yake a nan, ok yana nan wajen. So za mu duba zuwa ƙasa can ga award show kamar yadda muke gani, za mu yi selecting din shi. Na sani idan kun yi selecting din shi in ya bude, ko da ya kasance ku installing din shi ma, daga nan za ku ga akwai downloading. So za ku taba downloading wanda already ni na yi downloading din shi. So in kun gama taba downloading za ku ga yayi installing kamar yadda yake a nan. So za mu yi back, za ku mu sake yin back, wanda mun yi back daga nan wajen za mu duba shi wannan award show da muka yi da downloading kamar yadda yake a nan wajen, za mu yi enable din shi. So daga nan za mu ga akwai style guda 8 da suke karkashin shi wannan award show din, wanda kowane guda ɗaya muka tafa za mu ga tsarin style din shi kamar yadda muke gani a nan wajen. So muna iya ɗaukan style guda ɗaya kamar yadda yau, wato zan dauka ko in dauki duk wanda dai muka ga dama. Yanzu za dauki wannan. So in na dauki wannan, daga kasan nan kun ga nan wajen muna iya ƙara girman wato shi award show din zuwa ya kasance at least ya zama sakan 10 misali. So saboda haka zan ƙara girman background din zuwa sakan 10, sai in sa shi award show din.
so yawa sakan 10. so sai ne selecting clips graphics wanda ne selecting din shi, so already ya cika ma wannan din 10 sakan 10. so bayan mun kammala da wannan, kamar yadda na faɗa mana anan akwai title 1, sorry mu lura wurin back, akwai title 1 akwai title 2. so title 1 shine mai farin rubutu, title 2 shine mai wannan yellow ko golden color din. so muna iya yin typing, misali daga nan ina iya typing na cewa wato ango kamar yadda yake a nan wajen. so title 2 zan yi na yi selecting din shi, so sai mu ce sai mu faɗi sunan angon, let's say misali mu ce Muhammad, misali ba Muhammad Ahmed kamar haka. so bayan mun kammala sai mu taɓa OK, wanda za mu ga shi a nan ango Muhammad Ahmad. so yanzu abin da zamu shine zamu kawo hoton shi ango din, plain din shi zamu ga ya style din ya hau kamar yadda muke gani a nan wajen. so abin da zamu yi na gaba shine zamu kawo hoton ango, zamu sa shi a nan wajen wanda animation din zai na tafiya tare da shi hoton ango. so abin da zamu yi selecting layer, dama na faɗa mana cewa akwai hoton da muka yi cropping, wato mun yanke background din shi. wannan kana iya amfani da PixArt ko kuma kana iya amfani da background eraser ko kana iya amfani da Corel Draw ko Adobe Photoshop ko whatever dai, duk yanda zaka iya yin cropping na hotonka. so bayan ka gama zaka taɓa layer kamar yadda yake anan, daga nan akwai media, zamu select media wanda shine zai bamu option da zamu ga cikin gallery na kan wayar mu. so daga nan akwai hotunan da na cropping din, ko da ke ga hoton ma da muka yi aiki da shi ban ne selecting din shi. so bayan na yi selecting din shi, to kun ga wata cakwakiya kuma a nan wajen. so abin da yake faruwa, shi wannan hoton kun ga yana kallon dama ne, kuma shi wannan rubutun angon shi kuma yana ta hannun hagu. saboda haka zamu canza wannan style din ya dawo ta bangaren dama, shi kuma hoton yin mai da shi ta bangaren hagu kamar nan kenan. so zan taba background kamar yadda yake, in na taba background zan taba clip graphics, gashi na taba shi. so daga nan zan yi selecting wasu, yawa to kun ga wannan na 4 din 04 din nan kun ga yayi daidai da yadda tsarin hoton yake. so bayan na gama sai na taba good. so bayan na taba good, yanzu abin da zamu yi shine za mu daidaita rubutun ko kuma za mu daidaita style din ya kasance hoton ya zo daidai da yanayin yadda bidiyon yake tafiya wani mai play din shi. so in mun lura za mu ga bidiyon ya zo da fashion, so hoton ma muna so ya zo daidai da tsarin da bidiyon ya zo da shi ko kuma style din ya zo da shi. so da haka zan ƙara girman hoton ta hanyar expanding, zan kama nan wajen zan expanding din hoton zuwa yadda nake so, zan bar shi ya haka kamar yadda muke gani a nan wajen. so abin da za mu yi shine zan jawo hoton zuwa ƙasa kamar yadda muke ganin shi haka, na ɓoye shi ba. so zan dawo da abin farko kamar yadda yake a nan wajen, zan ja shi a hankali kamar haka. so yawwa na bar shi zuwa haka. daga nan mu lura a nan wajen inda nake nuna wannan akwai wannan abun kwadan ko danki din, za mu yi selecting din shi. idan mun yi selecting din shi za mu taba, daga nan za mu sa plus, ga plus ana, zan yi select plus ko kina yi selecting na plus. so sorry ina zuwa, bari na yi minus din shi, na yi minus, wato yanzu ya dawo 0 kenan. so zan dan matso da abin haka, yawwa ku lura sakan nan za ku na gani, wato sakan nan kenan, yawwa na sa shi, sorry abin sai mun yana da cin lokaci gaskiya, dole ne wajen tsara wannan abin ko kuma shirya abin dole ne ya ja lokaci. so da haka wannan dama ne za ku samu ku nutsu sai ku daidaita shi na kuke so. so zan tsaya a nan wajen, zan samu shi wani alaman plus din, na samu alaman plus. so yanzu abin da zan yi, zan ja abin haka da dan yatsa na, zan ja shi background din namu kenan, zan ja shi na kai shi zuwa sakan, misali na kai shi zuwa sakan let's say sakan 7, yawwa to na kai shi zuwa sakan 7. saboda haka zan ja wannan hoton da na boye da shi a ƙasa, zan dauko shi sama a hankali cikin nutsuwa, kada ya goce ko ya karkace. yawwa to mun kawo shi nan wajen. so abin da zamu yi na gaba shine yanzu na dan yi haka, sorry gurin dan zan samar plus haka. to na dan samu problem, amma dai duk da haka zai yi mana cikin da dama wannan zai zama a matsayin nuni ne, so kuna iya zama sai a shirya yadda abin zai kasance. so bayan na sa wannan plus din, yanzu abin da ra'ayi zan ja shi zuwa ƙarshe haka, to sai in ja hoton zuwa ƙasa, sorry sai in ja hoton zuwa ƙasa haka. to wannan animation din na san zai ja mana lokaci sosai,
to amma dole sai dai ku tsaya ku nutsu, saboda in nace zan mu shirya abun bi da a bidiyo zai ja mana lokaci, amma in kun bi shi a nutsu za ku fahimci yadda yake tsari. Yanzu bari mu yi playing na aikin da muka yi sai mu ga yadda tsarin sai yake. Idan na ga dama misali bari in goge hoton gaba ɗayansa. So abu na farko za mu taɓa layer ba, za mu yi selecting media. Bayan mun yi selecting media ga pictures za mu yi selecting hoton da muka yi cropping kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun yi selecting wannan hoton za mu dawo da shi wato hannun hagu kamar yadda yake a nan. Za mu ƙara girman hoton ko za mu ƙara girman sa, mun bar shi haka, mun ƙara girman hoton haka. So za mu yi expanding ɗin hoton ya je ƙarshen project ɗin da za mu yi. Bari ne cropping din shi tsayin hoton haka. So bayan mun kawo shi, abinda da mu fara yi shine mu taba hoton, mun taba shi za mu ja shi zuwa ƙasa ya buya kamar yadda muke gani a nan wajen, mu daina ganin sa yawwa. So bayan mun gama daga nan sai mu taba wannan alamar key din, mun taba shi ba, to sai mu amfani da dan yatsan mu ja, sorry na samu matsala na taba shi, to sai mu amfani da dan yatsan mu ja background din kamar yadda muke gani haka yawwa. Bari in sa shi zuwa sakan 4 kamar yadda muke gani, ko da yake bari in bar shi a sakan 3. So bayan mun jawo abin haka ba, mu lura sosai da abin, zan ja wannan hoton da na kai shi ƙasa, zan jawo shi sama a nitse a hankali, to zan bar shi haka. So bayan na kammala zan dan ja abin haka, zan ja shi haka sosai, in taba plus yawwa. So bayan na kammala zan kuma ƙara jansa haka, zan ja shi zuwa haka. To abin da rami shine zamu ja hoton kuma yanzu zamu ja shi hoton zuwa ƙasa. So bayan mun kammala sai mu taba alaman good. Mu lura kamar mun tsara hoton ne cewa idan wannan animation na clip graphics ya fara hutuwa shi ma hoton ya fara hutuwa, sannan zai dan jim kaɗan na tsawon sakanni 1 ne ko 2 sai hoton ya ƙara bacewa. Exactly yadda muka yi wannan, to mun gama da wani line na ango kenan. So sai mu yi exporting din shi kamar yadda muke gani anan. Daga nan za mu yi selecting head sai mu saving din shi wannan project din kamar yadda muke gani. So bari ya ƙarisa. Bayan mun gama exporting na shi hoton angon, so za mu ƙara komawa da baya. Mun kuma da baya za mu goge shi hoton angon kamar haka, sai kuma mu zo mu taɓa wannan background ɗin, sai mu taɓa clip graphics, sai mu canja wannan rubutun, tunda nan mun ci ango ne sai mu goge shi, sai mu sa amarya, sai mu sa amarya. Da ya ƙasan nan sai mu taɓa wannan sunan Muhammad din, sai mu goge shi, sai mu rubuta duk wacce muka gada, misali Maryam Abdullahi ko Abdulhakim. To Abdulhakim, to mun rubuta ita ma sunan amarya. To hoton amaryan da za mu sa shi ko ta yaya ne, ba hagu ba dama, yana facing din mu ne, saboda haka za mu isa kowanne iri. To tun da dai mun sa na ango, rubutun yana fitowa daga hannun dama, hoton ango yana fitowa daga hannun hagu, to ita amaryan kuma ya kamata mu canza abun, sai mu sa wato hoton amarya daga hannun dama, rubutu daga hannun hagu kamar yadda muka sa ana. So sai mu selecting. So yanzu sai mu taba layer, sai mu taba media, sai mu kawo wannan hoton wanda shi ma na yi cropping din shi anan, ga hoton nan ita ma na kawo ta. So sai in ƙara girmanta kamar yadda muke gani haka, sai na expanding hoton nata zuwa ƙarshen background ɗinmu kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na kammala exactly yadda muka yi na farko na ango, haka zamu yi na amarya. Zan ja hoton amarya zuwa ƙasa kamar yadda muke gani a nan wajen haka. So zan taɓa wannan alamar key ɗin, zan ja da hannuna haka, zan ja wato aikin yawwa. So daga nan sakan 3 sai in taɓa wannan plus din, ko kuma yin ja hoton amaryar sama haka, sai in batta haka. So sai in ja abin aikin haka, sai in samar plus. So daga nan sai in ja abin zuwa ƙarshe, sai in ja hoton amarya haka zuwa ƙasa, sai in taba alamun good. So wanda shi ma za mu yi shi ma za mu yi playing din shi, wanda za mu ga ya kasance kamar yadda muke gani ga yadda muka tsara abu. To bayan mun kammala da wannan, shi ma za mu yi exporting dinsa
za mu mai da shi headi ga headi a nan wata ya ba da sai mu saving din shi wannan hoton amarya. To bari ya karisa. To bayan ya karisa za mu yi back, za mu goge hoton amarya daga kan wannan background din. Abinda za mu yi na gaba kuma shine, tunda na sani akwai benu da waye da waye, to duk muna iya rubutawa. Misali abin da ya kamata mu fara sa da farko ba mu sa shi ba, wato a madadin iyalai ko kuma family waye waye din nan. So sai mu zo daga nan sai mu selecting wani style din da muke so. Ga style nan da yawa. To a nan wajen akwai wata hikima da ake yi. Idan misali hoton ango da amarya sun dauka a tare, to za mu zo mu nan wajen. Misali bari in sa da family, misali dan goge wannan rubutun amaryan, dan sa da family of yawwa, sai a taba oke ba, sai a wajen wannan Maryam Abdullahi sai mu goge, sai mu rubuta sunan family din, misali namiji, ko ban na manta sunan wancan angon da muka sa, misali mu sa Muhammad. Oke yawwa, to Ahmad ne sunan baban ango ko, sai mu sa Ahmed Abdullahi misali, ko Alhaji na dai Alhaji. To sai mu taba oke, da yi kasan nan sai mu zo shi ma yi selecting sunan baban amarya Abdulhakim, sai shi ma mu sa Alhaji Abdulhakim Abdulhakim misali Umar, sai mu taba oke. To a nan dai gashi da family of Alhaji, na yi mistake ma a rubutun Ahmad, sai mu goge Alhaji Ahmad Abdullahi. To akwai wani abu da muka manta, andat ko shine a tsakiyarsu, andat of Alhaji Abdul Hakim waye. To nan muna iya yin hikima wajen yin wannan abin. To tunda dai mun ɗauko aikin, bari mu ci gaba da yin sa kawai. Nan wajen ya kamata a ce mun samu tazara da za mu yi rubutun da muke so. Tunda mun ce da family of Alhaji da family of Alhaji waye, sorry rubutun ya bace, wajen yin gudun shi. Da family of Alhaji Ahmed Abdullahi, a nan wajen sai mu sa and that of. To muna iya yin typing, normal typing ba tare da mun wannan ba. Zan taɓa layer kamar yadda yake a nan wajen. Akwai text, zan taɓa text yawa, to sai mu and that of ko and that of, to sai in taɓa ok. Abinda za mu yi nan wajen, sai mu dabara, sai mu duba wani rubutu mai dan style, ga rubututtuka masu style a nan wajen, sai na yi selecting wannan ina ga yana zuwa a default ne akan shi Kinemaster din, ba dauko shi ne ba, amma akwai rubutun da ake dauko akan Kinemaster din. To na yi selecting wannan, sai na yi back, wanda na san kowane Kinemaster din mu yana da shi. To bari in jawo rubutun haka, sai a fara da shi kuma yana samar animation, amma tunda da haka ne bari in yawwa rubutun ya fara daga nan, saboda haka zan yi cutting na wannan and that of din daga nan wajen. Mu lura na taba and that of, daga nan akwai almakashi, na yi selecting almakashi, daga nan an ce trip to left ahead, to sai in taba shi. Wato shi and that of din zai fara ne bayan the family of Alhaji Ahmed Abdullahi da waye sun hoto. To bayan na yi katse shi, sai in taba good haka. To yawwa an bar dan tazara, sai na girman rubutun yayi yawa a wajen, saboda haka zan rage size din na shi haka. Yawwa to na rage size din shi, sai na samu animation ne da zai fito, kawai sai in samu shi wannan fade din, tunda shi ma zai fita shi kamar yadda muke gani. So in taba good, to sai in jawo shi zuwa hakan nan zuwa karshe, ko kuma in sa shi a nan wajen, sai in ƙara taba wannan almakashin. Daga nan shi kuma akwai trip to right, to sai in katse shi. To sai kuma in samar animation na fita, akwai out animation gashi a nan wajen, sai ni selecting din shi. To shi ma in samar fade din kamar yadda yake a nan, sai in sa good. To bari mu play din shi sai mu gani. The family of yawwa, to kun gani and that of, duk da cewa dai rubutun ya dan yi baram amma dai style din mutum ba ya sani ba lalle ne ya gane ba, saboda haka zan dan ja rubutun and that of din ya iyo kasa kadan. Yawwa to za a bar shi haka, and that of zai fitowa. Akwai abubuwan da za mu yi a gaba. To bayan mun gama da wannan, sai shi ma mu exporting din shi and that of ko yawwa, sai mu exporting din shi, sai mu sa heading, sai mu yi saving din shi. To bayan ya kammala saving, dama tunda da haka ne an ce iyalan Alhaji waye da waye za su
da na waye. To na manta tsarin yadda invitation card yake, amma dai ba matsala. Sai mu goge wannan ko mu taɓa wannan under of wannan waye cordially invite you. Yawwa, to sai mu je sai mu ƙara taɓa clip grabs din kamar yadda yake a nan wajen. Da nan din sai mu goge wannan da family din, sai mu rubuta cordially invite you. Ko da yake tunda dai rubutu kwallo ɗaya ne, to sai mu zo mu daga nan sai mu duba wani style din, ga wasu style din a nan wajen. Yawwa, to sai mu ce cordially a saman nan invite, kasan sai zama invite you. To sai mu taba, za mu ga a nan stage guda biyu ne wato wajen yin rubutun. To za mu taba na farkon nan shine za mu goge, za mu sa nan cordially invite you din. To sai mu duba ko mu rubuta cordially invite, ga invite a nan, sorry. Yawo, to sai kuma mu zo mu nan kasan nan sai mu goge wannan abdullahi, sai mu rubuta invite. Ok, sai mu sa you din kawai a ciki, shikenan. Sai mu taba ok, sai mu play din shi mu gani. To har ilau dai akwai wani problem da zai iya faruwa. Wannan zan canza wani abin, za mu gano me yasa zan canza shi. Za mu canza wato tsarin shi wannan clip graphics din. Wannan rubutun ina so ya sa na tsakiya ne, zan taba wannan. To in na taba wannan zan dudduba hankali, mai guda biyu, wannan mai uku ne ko? To ba shi ake so ba, mu duba da ina tsamman ban manta ba akwai mai guda biyu. Tashin hankali, to mai guda biyu da yayi nisa gaskiya, babu shi ma yana tsamman. Yawwa, to shikenan, wannan mai guda ukun da muka yi na da za mu yi aiki da shi. Sai mu zo wannan rubutun na kasan nan, kun ga nan cordially invite you. To Alhaji Abdulhakim din sai mu shiga, mu goge duk Abdulhakim din gaba ɗayansa, sai mu yi tap kamar yadda yake a nan wajen, sai mu yi oki, wanda shine zai zama ya zama empty. To yanzu dabara da zamu yi shine, tunda da na kasan shine mai wannan kwalliyar, to mu sauko da you din ta zo kasa, mu sa you din a nan invite you ko. To sai mu wannan na farkon mu goge you din nan, sai mu sa cordially invite, sa oshi. Wannan na farkon za mu goge shi gaba daya, sai mu taba boot. Yawwa, to mu taba wannan new text nan, sai mu sa tap. Wanda in ba haka muka yi ba, rubutun wajen ba zai zama empty ba. To amma mun ga yanzu ya fita yadda muke so. To sai mu taba good, alamar good, sai shi ma mu exporting din shi, sai mu taba, sai mu sa SD, sai mu saving din sa. To haka za mu tsatsara abubuwan wajen menu da waye shi ma haka za mu shirya da shi. An ce cordially invite you to the wedding party ko of their children. To shi ma sai mu sa, sai mu goge wannan, sai mu taba 2D graphics, cordially invite you to the wedding party of their children. To sai mu goge, sai mu rubuta wannan wato party of their children din a nan wajen. Bayan mun gama, sai kamar yadda muka rubuta wannan, bayan mun gama sai mu goge wannan rubutun ta hanyar taba normal. Ma ba bukatan a ci gaba da bayanin irin wannan abu, tunda na tabbatar da cewa mun fahimci bidiyon, za mu fahimci yadda za mu ci gaba da yin abubuwa. Ban so bidiyon ya tsayi sosai tunda zai kundari mutane, za mu bar abun haka. To bayan mun kammala wannan abubuwan gaba daya, za mu goge dukkan sauran ayyuka. Wato mun riga da mun yi the family of wani suna gayyatar ka daurin aure na 'ya'yansu, shine aka sa hoton ango da hoton amarya. Za a yi daurin aure a wajen benu kaza da waye domin ku za ku shirya abun ku yadda kuka ga dama, kamar yadda muka shirya wa'annan. To bayan an kammala wannan abun, to sai mu dawo da farko, wato sai mu koge wannan background da muka sa wannan wato clip graphics, sai mu zo mu daga nan sai mu selecting media. Mun yi selecting media, sai mu duba folder da muka exporting, ga exporting a nan wajen, sai mu selecting video na farko da family of yawa wannan kenan, mu yi selecting din shi ko. To sai mu selecting the family of wani cordially invite you, shine wannan invite you din a nan wajen. To bayan mun yi selecting na inviting you, sai mu zo kuma sai mu sa wato of their children, sai mu sa shi ma. Bayan mun sa, sai mu sa hoton ango ko bidiyon ango, sai mu sa hoton amarya wanda muka exporting kenan. To mun kammala da wannan, sai kuma mu kawo labarin wato benu
da time da waye da waye. Misali wannan shine venue din mu da time. Bayan mun kammala shikenan sai mu taba wannan alaman cancel din. To idan mun zo wajen nan mu lura wannan abin za mu taba shi haka. In mun taba shi za mu zo daga nan wajen za mu duba wannan abin, wannan za mu selecting din shi, saboda idan muka bar shi haka ya yi dan yi faɗi da yawa, so za mu dan yi zoomin din shi kaɗan ya dan cika screen yadda an zo aikin ko abin zai fita yadda ya kamata. Mu lura daga nan wajen za mu ga abin. Idan mun lura nan wajen zan yi amfani da ɗan yatsa na mu gani cikin gun za ku ga abin yana cycle, to zai mu daidaita shi a tsakiya sai mu taɓa wannan abin, shine zai ba mu dama ya rike mana bidiyon a yanda muka sa shi. Kun ga rubutun ya fito kwalla a madadin da kenan. So the family of Alhaji Ahmad Abdullahi and that of Alhaji Abdul Hakim Umar. Yawwa, so a nan wajen akwai wani abu wanda shi ma dole sai mun yi amfani da shi, ko kuma na yi amfani da shi a nan bidiyon. Za mu buɗe datan kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. Don mun buɗe datan kan wayar mu za mu je mu na yi selecting wannan abin kamar yadda muke gani a nan. Za mu taɓa wannan store ɗin, bari in duba sunan abin. Yawwa gashi nan light light ko kuma light ball. To za mu taɓa wannan, shi ma za mu yi searching ko kuma za mu nemi wannan light ball ɗin kamar yadda muka yi searching na wato wannan na wancan ɗaya wancan wato wannan award show ɗin, haka za mu yi searching na wannan blue light ɗin ko kuma me sunan shi na manta ma. So za mu gan su dai suna da yawa, sai mu yi selecting guda ɗaya. Shi ma gaskiya ba dan iya tunawa ba da yake gaskiya na dan kwana biyu ban yi aiki da ban yi hada irin wannan invitation card ɗin ba. So yawa, to ga sunan dai da yawa, duk muna iya yin searching wanda muka ga ya dace da abin da muke so. To muna iya yawa, to ga light blue anan kun ga tana cikin action ta anan wajen, sai mu selecting dinta. Idan mun yi selecting dinta ita ma za ta buƙaci da mu sauke ta, sai mu yi downloading. Ni already ina da ita, shi aka ce na yi installing dinta. Sai mu taɓa back, sai mu taɓa back. So bayan mun taɓa back mun dawo home, so sai mu selecting dinta ga light dake. To sai mu yi selecting guda ɗaya kamar wannan. To yawa, so bayan mun kama da wannan sai mu taɓa wannan shi ma. Wannan shi ma sai mu taɓa wannan abun, sai mu yi expanding ɗin shi kamar haka, sai shi ma mu samu da wannan abun. Shikenan sai mu taɓa inviting you, sai mu zo nan wajen shi ma mu samu masa wannan light blue ɗin da muka ɗauko ko light lake ɗin, sai mu enable ɗin shi kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun kammala da wannan, shi wannan na angon za mu bar shi aka bara mu kara mara faɗi ba, sai mu zo nan wajen sai shi ma mu sa masa wannan abun light blue ɗin, sai mu sa masa. Ok, ba ita na sa ga ta nan ashi, sai in sa masa. So bayan na sa wannan sai nan ma yanzu ne sai in sa masa a nan wajen, sai shi ma in duba wannan lake light ɗin, sai shi ma na enable ɗin sa a nan wajen. So yauwa, wannan shine wanda na sa a mazanin irin wato venue da wasu abubuwa da shi ma sai in taba shi, sai na taba wannan abun, sai na expanding din shi da dan yatsa na, sai in samar wannan abun. To bari mu play din shi a nan wannan. To the family of Alhaji Ahmed Abdullahi and that of Alhaji Abdul Hakim Umar. Yawwa, to kun ga nan cordially inviting you. To yawwa, idan mun gan dama muna iya rage sakannin su. To kun ga nan ya kamata a ce nan wajen angon nan mun sa cordially, sai mu ce to the wedding party of their children. A nan wajen abin da ya kamata kenan. To ko kuna iya shirya shi daga baya. Bayan an gama sai a sa hoton ango, shine wato tunda an ce cordially invite you to the wedding party of their children, that's mean ƴaƴayen ne za su biyo bayan wannan rubutun. To wannan kenan, na duk wanda ma yake harkar invitation card ko kana ganin invitation card zaka fahimci wannan abu. To wannan dai mun gama da layin shi. Bayan mun kammala da wannan, bari da datan wayana. To bayan mun kammala da wannan sai mu zo mu anan akwai audio, sai mu selecting audio. Za mu duba waka mai dan daɗi sai mu sa a wajen, ko kuma mu rubuta karatun Qur'ani tunda kowanne ana iya sa a wajen. Sorry. To mu duba a hankali, akwai waƙoƙi da yawa wanda za mu iya sawa. Akwai waƙoƙin su ɗan Sharif su Dudai, duba su a hankali za mu ga akwai su. To
ban san barinsa to ai misali ne, saboda haka bari ne selectin wannan waƙar na yan sharif na sata a mazannin wancan sa kan bidiyon, to sai mu play na shi bidiyon don mu ga waƙan ta hau ko wani a makamancin wannan. To na fara yi mana bayani da sai na manta kuma ban ci gaba da yi ba. A nan wajen background na wannan cordially invite you, idan muna da sha'awa muna iya sa hoton ango da amarya a baya. Misali bari in zo karshen nan wajen, bari na datse wannan wakar iya nan wajen, haka bari in sa almakashi sai a yanke ta. Wannan aikin mun gama wannan aikin, kawai dan sa mana hoton wancan ne, wannan abin da nace ina son yi na shiga background na yi selecting wannan abu na kawo shi, ko kuma zan cire wannan zan goge shi. Misali akwai in na zo wani wajen media din na yi selecting haka, zan duba hoton ango da amaryan wanda aka dauke su a tare. Ba na jin ina da wani hoto wanda aka dauki wani da wata a tare, amma misali misali wannan shine hoton su da aka dauke su a tare, na sa shi a mazannin background kamar yadda muke gani a nan wajen. Bari in faɗaɗa shi in taɓa wannan abu, to nan taɓa good. Misali shine hoton da aka dauka na ango da amarya a tare, so sai in taba clip graphics kamar yadda muke gani a nan wajen, sai in taba wannan award show din kamar yadda zamu gani award show a nan. To background ga rubututtuka a nan wajen, sorry wannan yayi bambara kwai. Yawwa, to kun ga abin da nake so in faɗa mana, kun ga a nan wajen shi hoton ya zama shadow. Wato in hoton ango da amaryan ne, a bayan rubutun za ku ga hoton ya zama shadow kamar yadda yake a nan wajen. So abin sai fidda kala ko ya bada style sosai. So wannan shine abin da nake so in faɗa mana wanda na manta, sorry. To wannan dai shine hanyar da ake bi wajen kirkiran irin wannan wato invitation card din. Idan Allah ya kaddara na samu dama zan yi mana bayani ko zan mana tutorial kan yadda ake hada irin wancan invitation card mai hoton hannu yana rubutu. So amma anan zamu dakata. Idan akwai abin da ba fahimta ba ana iya tambaya na wajen comment box ko kuma a shafinmu na Arewa Teach a Facebook kenan. So yi mu da wani tutorial insha Allah, ku kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.